Autan M Sharifi ne is Abba. Ramadan, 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 ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Ramadan, ya Ramadan Akbar, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Ramadan, ya Ramadan Akbar, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Wata na ibada ne, Ramadan wata na zumunci ne, Ramadan watan alkhairi ne, kwalalarsa yana da yawa sosai. Lokaci ne na shiryan mutane, lokacin nutsuwan musulun ne, lokaci ne da ke da falala. Ramadan Akbar, Ramadan Kareem. Ramadan, ya Ramadan Akbar, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Ramadan, ya Ramadan Akbar, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Mu dinga sallah bauta ga Allah sannan da nafila. Watan Ramadana cire kasala, mu roƙi Allah ya kawo da matsala. Ramadana, Ramadan ake bauta, a lokacin ake kyauta. Zuciyar mu wanke ta, mu tsaftace ta, mu daidaita. Ya Ramadan Akbar, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Ramadan, ya Ramadan Akbar, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Ramadan, ya Ramadan Akbar, Ramadan Akbar, ya Ramadan Kareem. Ramadan, ya Ramadan Akbar, Ramadan Akbar, ya Ramadan